ka'idojin rubutun mu ne yau mun dauki ainihin digo ga alama muka ce digo a cikin karatu yana nufin a tsaya domin an kai aya mun ga yadda muka yi ko to yanzu zamu ga mu duba shi digo a cikin karatu yayin da jimla ta kai karshe za ka sa wannan alamar digo kun baka sa digon nan ba kai kuskure yanzu ga mu duba na daya Musa ya tafi makaranta in baka sa digo ba karatu ba zai fito da kyau ba amma da kai haka karatu ya fito sai me na biyu Talatu ta dafa abinci in ka sa digo kun ga Talatu ta dafa abinci amma da na sa alamar tambaya Talatu ta dafa abinci kamar yanzu nan ina sa alamar tambaya Musa ya tafi makaranta kuma ba tambaya bane dole a sa digo to sai aiki za mu duba ainihin ƙa'idojin rubutu sai mu gani an rubuta shi daidai alina cikin aji na ɗaya jimla ce wannan kuma ba mu sa digo ba sannan na biyu akwai kuskure a nan mun ce haka ma sunan yanka shi ma harafin farko ya zamo babba ali sunan yanka ne dole za a rubuta shi da ne da babban harafi in aka rubuta ali haka da karamin harafi kuskure shine gyara ali na cikin aji mun sa aya jumla ta yi sai wannan yau mun taso daga makaranta da sauri gashi na mun sa mai aya nan akwai kuskure mun ce kalmar farko a cikin jimla harafin farko ya zamo babba wannan shine kalmar farko a cikin yau ga harafin farko yau kuma mun rubuta shi da ƙaramin harafi shine small letter capital letter shine babban harafi to dole wannan ya din ya koma ne babban harafi yau mun taso daga makaranta da sauri shine daidai to Allah ya sa mu dace Allah ya amfani zuriyar mu ya amfani ilimin mu mun gode Allah saka da kai da gudunmuwa da kuke bada